kama da wani batawa na in kajuwa da baban zama in ba a sha dare ba an sha rana kamar maza tana ga mururu in ba faɗa da wawan kallo mijin Amina baban Saudi shantar mai cin uban kuda ya buga ga muskilin mutum na fada babunta Ali kuma kafo ko baban Murtala yayi na Alhaji Malam Maki dan alkali dan Malam Sani mai garin Malam Maki irin koran bakwai Maki irin babari Maki na Alhaji Audu Garba waziri Garba sabon bayi Garba na Laraba Garba mai jin Hadiza Amanan Shehu Kamsila na Malam Kojo na Dabu da Sabo na dan Arli Beta na Bulan Aro yana da rana Bayis ciyaman jarumina kuma Allah ya taimaka mai na Garba dan Suleiman yadda dai ya taimaka to wannan kiɗan yari ba ne fa ajiyan giya ɗaya jarumina haji yari ba babban manajan ƙasa katin farko kari ba kai farin banza ba far mai zuciyar alheri na Garba dan Suleiman shi fari gidansa fari zuciyarsa fara ƴaƴansa fara ne na wannan kiɗan yari ba ne fa ajiyan giya ɗaya babban manajan ashakatin farko shi fari gidansa fari rigarsa fara jama'arsa farare ƴaƴansa fara ya kai dan Garba ne na safara tas la hawla la quwwata tun da ya bar ashaka babu daɗi kudi babu fari a dan Ali kudi babu fari a dan Ali Alhaji Yarima Aliyu tun da ya bar ashaka babu daɗi har yau ban ga canjinsa ba ne kudi babu fari a uban Muhammadu Nura Alhaji Yarima ka bar su dai kawai su dagara su lallaba su dagara wallahi sun gane kuran su na san ba za su kai ya kai ba wallahi sun gane kuran su na Garba kama ba za su kai ba to ai dan Garba yanzu ya ce ba za ya je ba dan Garba an nemo a mai da shi dan Garba ya ce ba za ya je ba Alhaji Yarima Aliyu ba dan kai ba a yanzu Cali ya fara kirki babu shakka dan Garba kullum jimeta a yanzu Cali ya fara kirki da yanzu sun hallaka na dan da yanzu sun hallaka na zaka ce yawa kamar da gaskiya dan Garba da yanzu sun hallaka ni a yau kuma Hausa hankali kiɗan yari ba daidai na alici jarumin ɗanda mijin talati jan gwargo baban nura ne da audu baban sale ne da faci baban ladi ne uban umme ɗan mai garin isawa shi ɗin jikan gida da nefa ɗan mai sambuwal jikan mai sambuwal irin gidan kwairan gade ɗan mai yallagawa jikan mai yallagawa ɗan alhaji barno da alhaji jaji kaga sun so su mai da shi yaƙi na ce da yarima tun da dai sun wazazzaga ta waɗansu sun kacaccalla ta tun da baucin an waje jagata to sake shiri baje Abuja karɓe gadon Abuja yarima karɓe gadon Abuja in lokacin siyaye yarima ke gadon Abuja yawwa ba faɗa su ne ba na Garba dan Suleiman yawa dan shi yayi kamar yayi mijin Amina baban Sale godo uban mutum na aika wajija yawa ya isa ko ma ko ke ma girgarin ta ba kasa sai tamfal yawa in dai Yarima ne dan Garba komai kace ya isa yawa wallahi ina Muhammad ba gudu lawai ga bangan shi ba Muhammad ba gudu yanzu dai ni ban ga
kamar yarima Umar barka ɗan ƙarami. Umar ashaka ne ɗan yarima ne ɗan ciroma ne ɗan sa'a'i ne ɗan sukuna ne shi. la ilaha illallah Umar dan karami na taka Ƙarami Umar uban Umaru na dabu da yarima. shine fa Na dabu da yarima. shi ya ba shi riga ya kawo min dan garba Umar dan Ɗaliba a nan ba ko a ture yarima ba za ya bar shi ba. Allah ma Da tare da shi kuma dare da rana. da ne mai Uwarsu sai dai ta kai gaba ai shi. da ne mai kamar uba nan garba da ne mai kamar uba Akwai biyayya, ko ina za a je da shi nan akwai kula da kowa. kwarai dan garba Kowa ya zo gurin yarima, ba da shi zai shiga da shi. A baka riga, a baka jamfa, a baka wando, a baka yan kudi, a baka shinkafa, ka je ka dan ka je ka ci ka je ka samu saka malam mai taimakon musulman Allah mai taimakon musulman Allah Alhaji Yarima Ali yawa manajan ashaka, babban manajan ashaka, tun da ka bar ashaka, har yau ashaka babu daɗi. Tun da ka bar ashaka, har yau ashaka babu daɗi. To sai dai muna da sarki, Adamu a kanta, shi ma yana wurin gaba ne. Haka ba. Mu leƙa garin wushishi, haba mutum wushishi, mu ji daɗi da mu da ku. akwai ruwa shishi na garba dan Mun Suleiman ji daɗi garin ga hatsi shishi abin da muke fata, ku ba mu mota ta zamani. Allah ya sa dan garba Allah ya sa dan garba Ku kai ni wurin shugaba Abuja. Nurai mamu, kalli mamun cikin wushishi. Allah ya taimaka. Halima Sadiya, mai jiwo mararraba. Ta gina, nan za mu je mu kwana. Halima Kantomar Mu ji mata daɗi mu shintake. Hajja Halima Kantomar mata Ayyo tuwo mu ce. babba ma Halima ganan fura mu sha. babban mata ce Halima ganan ruwa mu a gaida sha. su dan garba a gaida su Halima Sadiya ta Maryam tana da nana. kamar Hauwa yan nabaye Hauwa mai fada mai Kawar kirabi. babu shakka malam Hauwa yan nabaye. Hauwa yanar Hauwa kenan Hauwa mai fura mai koko. Wannan ta can garin Malaban Jos. Ai tilan ne mu gaida Hauwa. Domin tana kula da mu. Ita ma ba ta bar mu baya. Kun gaje cika gona. Gado maɗauka jiyayye. Ya ke son kace cika gona. Farin wata na kawawa. Sarki Adamu a kanta. Shi ma yana wurin gaba ne. Haka ba. Mu leƙa garin wushishi, haba mutum wushishi, mu ji daɗi da mu da ku. akwai ruwa shishi na garba dan Mun Suleiman ji daɗi garin ga hatsi shishi abin da muke fata, ku ba mu mota ta zamani. Allah ya sa dan garba